Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake dawowa ajinmu na koyon lissafi. Yau muna so mu yi multiplication of 3 digit by 3 digit numbers. So kamar yadda kuke gani 3 digit by 3 digit numbers. Digit uku ake multiplying. So bari mu ɗau question na farko mu gwada sai ku ga abin da muke faɗa. So nan muna da me? Unit, tens da kuma 100. Za mu jera digit ɗinmu 369 369 multiplied by 125. So idan za mu yi multiplying kamar yadda muka saba, za ka ɗau digit na unit ka zagaye, ka ɗau digit na tens ka zagaye, ka ɗau digit na 100 shi ma ka zagaye. Shikenan sai ka yi adding ɗin answers ɗinka. So yanzu muka fara da na unit 5 times 9, biyar sau tara ko kuma tara sau biyar. Idan ka irga biyar har gida tara zai baka 45 ne. So sai ka sa digit na ƙarshen 5 kenan. Wannan 4 ɗin kuma sai kai carrying zuwa row na gaba nan kenan. So sai mu sake cewa 5 times 6, biyar sau shida kuma idan ka irga zai baka 30 ne. Sai ka haɗa da wannan hudun da kai carrying, kaga ya bada 34 kenan ko? So sai ka sa wannan 4 ɗin a nan, shi kuma wannan 3 ɗin sai kai carrying zuwa row na gaba. Shi ma mun gama da shi. Sai mu je na gaba 5 times 3, biyar sau uku, shi kuma zai bamu 15 ne. 15 sai mu haɗa da wannan uku, kaga ya bamu 18. So shi ma 18 ɗin nan, shi kuma nan tunda mun zo ƙarshe kun ga babu wannan ba a gaba da za a sake multiplying. So sai mu sa gaba ɗaya 18 ɗin mu. Shikenan mun gama da row na farko. So sai mu je row na gaba, sai mu da kan 2 kenan. Mun gama da 5, mun yi wannan. So yanzu mun da kan 2 times 9, biyu sau tara shi ma zai bamu 18 ne, wanda gashi nan muna da shi a nan. So sai mu sa na ƙarshen nan wato 8. Na gaya muku za a yi shifting dama, so za mu fara daga nan. In muka sa 8 sai mu yi carrying wannan 1 ɗin zuwa row na gaba. So yanzu za mu goge wannan 4 ɗin mu da shi 1. So yanzu 1 ya zama nan, sai mu sake 2 times 6 yanzu tunda mun yi 2 times 9 yanzu sai mu yi 2 times 6. 2 times 6 kaga zai bamu 12 ne, plus wannan 1 ɗin muna da 13. So bari mu goge wannan mu mai da shi 13. So kun ga za mu sa 3 ɗin nan kenan a nan, shi kuma wannan 1 ɗin sai mu yi carrying zuwa row na gaba nan kenan. So mun gama da nan sai mu dawo nan 2 times 3, biyu sau uku kenan muna da 6, plus wannan 1 ɗin muna da 7. So sai mu sa 7 ɗinmu, shi ma mun gama da wannan row ɗin. So yanzu sai mu da kan 1 kuma. 1 times 9, ɗaya sau tara muna da tara. Na ce muku dama ana shifting. So nan mun yi shifting, nan ma za mu sake shifting. Idan akwai wani ma za ka sake shifting. So haka ake yin sa. 1 times 9 muna da 9. 1 times 6 muna da 6. Dama duk abin da 1 ya yi multiplying bare canja ba. So 1 times 9 9 ne. 1 times 6 6 ne. 1 times 3 shi ma 3 ne. Bare canja ba. So yanzu abin da ya saura sai mu yi adding ɗin a row guda uku nan, shi zai ba mu final answer mu. So row na farko 5 ne zai sauko ƙasa, sannan 4 plus 8 hudu kaɗa da 8 muna da nawa? 12. 12 nan za mu sa wannan 2 ɗin ne, wannan 1 ɗin kuma sai mu yi carrying zuwa row na gaba. So nan wajen yanzu za mu yi adding 8 plus 3 plus 9 muna da nawa? Idan ka irga su za ka ga muna da nan 8 plus 9 muna da 17. 17 plus 3 muna da 20, plus wannan 1 ɗin muna da 21. So 21 zai ba mu, sai mu sa 1 ɗin ƙarshen nan, shi kuma wannan 2 ɗin sai mu yi carrying zuwa row na gaba. So yanzu nan wajen 7 plus 1 muna da 8, plus wannan 2 ɗin muna da 10, plus wannan 6 ɗin muna da 16. So shi ma 16 za mu saka wannan 6 ɗin ne, wannan 1 ɗin sai mu yi carrying zuwa row na gaba, wanda zai ba mu 3 plus 1 which is 4. So wannan a takaice da shi ne a final answer mu na wannan question ɗin. Addition dama mun yi shi tun a baya, za ku iya kallon videos namu under addition wanda za mu yi adding wannan number. Answer mu shine 46,125 shine answer multiplication ɗin wannan numbers ɗin guda biyu. So question na biyu za mu bar muku shi ku gwada, ku ajiye mana answer ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan muku yi subscribing channel ɗin mu ba ku yi, a ajin koyon lissafi da sauran platforms namu gaba ɗaya, TikTok, Facebook, Instagram, duka a ajin koyon lissafi. Sannan ku yi sharing videos namu. Mun gode.